Dausayin soyayya kauna kan so daidai ne rayuwa mai dadi ba cuta ba Dausayin soyayya kauna kan so daidai ne rayuwa mai dadi ba cuta ba Dausayin soyayya kauna kan so daidai ne mai dadi ba cuta sahiba ta in kalle ki asalan soyayya inda in ji kalamai naki kuri na aurenki a kawo manki daki rimar soyayya ce san ba za mu sa'in sa ba Sanyo mai tarbiya tafiyar ki da kyawu kwas kwas Mai kyawan sura ga ado ki shakin yofes Lallai na dace zaɓin Allah ne ba yo